أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a wannan manhaja da muke koyar da karatun an-nahwul wadih fi qawaidil lugha al-arabiyya, inda muke cikin juz'i na biyu a wannan darasi na i'rabu al-musanna, li'irabin musanna. An ce musanna, in masu nahwu suka ce musanna, abinda ake nufi shine suna na mutum biyu ko suna wanda yake nuni akan mutane guda biyu. Al-qa'ida yurfa'ul musanna bil alif, ana wa musanna, suna musanna ne mai raf'a da alif, sai zama niyabatan anid damma. Wa yunsabu wa yujarru bil ya, ana mai nasba, mai jarra da ya'un, sai ita ya'un din nan ta zama niyabatan anid dammati, anil fatahati, ko kuma niyabatan anil kasrati, gidan jarra, kamar yadda zamu gani a misalai mu je zuwa. Na'am, al-amthila: la'ibal waladani, yara biyu sun yi wasa. Ittafaqa ash-sharikani, abokai guda biyu sun yarjejeniya, sun haɗu. Awraqati ash-shajaratani, itatuwa guda biyu sun yi ganye. Hadara al-musafirani, matafiya guda biyu sun dawo. Kafatul walidaini, na saka mahaifa guda biyu. Hadathtu sharikaini, na yi magana da abokai biyu. Tasallaqatu ash-shajarataini, na hau itatuwa guda biyu. Waddatul musafiraini, na yi bankwana da matafiya guda biyu. A'taitul kurata lil walidaini, na bada ƙwallo ga mahaifa guda biyu. Ishtaraitu min ash-sharikaini, na siyo daga abokai guda biyu. Danautu min ash-shajarataini, na kusanto daga itatuwa guda biyu, bishiyoyi guda biyu. Sallamtu alal musafiraini, na yi sallama akan wato matafiya guda biyu. So idan muka dawo, kace la'iba fi'lun madin mabniun ala al-fath, al-walidani fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif, sai kace niyabatan anid dammati wan nunu iwadun anit tanwin, li'annahu musanna yurfa'u al-musanna bil alif. Wannan alif shine alamar raf'a, inda an san fa'ili marfu'i ne, to ina raf'a? Shine alif din nan shine alamar raf'a, shi kuma wannan nunun iwadun anit tanwin, musanya ne daga tanwini. Wai abinda ake nufi in kace waladun, ka kai tanwini. Idan ka faɗi suna mufradi kai mai tanwini kace waladun misali, ko sharikun, ko shajaratun, ko musafirun, kaga yana da tanwini, suna ne marfu'i yana da tanwini. To amma da ka kawo guda biyu sai kace waladani, to yanzu alif din nan da kasa shine alama na damman nan da ka shafe, shi kuma nunun shine alama ga tanwini, shine iwadun anit tanwin. Haka za a yi ga duk inda musanna ya zo ga halin raf'a. Ittafaqa sharikani, ittafaqa fi'lun madin, ash-sharikani fi'lun madin mabniun ala al-fath, ash-sharikani fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif niyabatan anid dammati wan nunu iwadun anit tanwin. أورقت الشجرتان، أورق فعل ماض مبني على الفتح، التاء علامة التأنيث، وحرك بالكسر، وحركت بالكسر لالتقاء الساكنين. shine in kace auraqat, kaga ta'un sakina ce, sannan ga alif shi ma sakini ne, sai shi yasa sai aka yi tahrikin ita ta'un din, aka sai bai magana da alif ba, aka ce auraqatish shajaratani. الشجرتان فاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة والنون عوضا عن التنوين. حضر فعل ماض، المسافران فاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الفتحة نيابة عن الضمة النون عوض عن التنوين. نعم، سجدا نصبه. كافأت فعل وفاعل. الولدين مفعول به منصوب وعلامة نصبه
alya. Yawun ɗin ita ce alamar nasba. Tunda in mun ce mun samu fi'ili da fa'ili mai muke nema maf'ulu bihi. Misali da za mu kawo suna mufradi mu ce kafa'atul walada, kafa'atul sharika, kafa'atul shajarata, kafa'atul musafira. Kaga za su ba mu me? Za su ba mu fataha zahira. Yanzu sai muka kawo suna mai wakiltar mutum biyu. Saboda haka yanzu ya'un ɗinnan da za mu sa muka ce kafa'atul walidaini, yawun ɗin ita ce alama ga nasbar da muka shafi. Shi kuma nunun ɗin nan iwadun ne ana tanwin kamar yadda muka yi bayani a ɗa'ifa ta farko. Hadathtu fi'lun wa fa'ilun ash-sharikaini fa'ilun maf'ulu bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-ya niyabatan anil fatahati wa nunu iwadun anit tanwin. Tasallaqtu fi'lun wa fa'ilun الشجرتين فاعل مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة والنون يوضع عن التنوين. ودعت فعل وفاعل المسافرين يكتي مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة والنون يوضع عن التنوين. نعم سجدا جرى. أعطيت فعل وفاعل الكرة مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. للوالدين اللام وانا اللام دين حرف جر مبني على الكسر. الوالدين يكتشي اسم مجرور باللام وعلامة جره الياء الياء نيابة عن الكسرة والنون يوضع عن التنوين. نعم شي معنى إن كتشي مثال لذاك كاو سونا ظاهري ذاك تشي أعطيت الكرة للولد da nasba zahira, amma saboda suna ne da yake wakiltar mutum biyu sai ka ce lil waladaini. To tunda kasara muke son mu gani, so shine wannan yawo din za ta zama alama ga kasara, shi kuma nunu ya zamo alama ya zamo ne ya iwadun anit tanwin kamar da muka yi bayanin farko. Ishtaraitu fi'lun wa fa'ilun min harfi jarrin mabniyun waton ala sukun. الشريكين فاعل الشريكين اسم مجرور بمن وعلامة جره الكسرة وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة والنون يوضع عن التنوين. دنوت فعل وفاعل من حرف جر الشجرتين اسم مجرور بمن وعلامة جره الياء والنون يوضع عن التنوين. إتياون إن نيابة عن الكسرة. سلمت فعل وفاعل على حرف جر مبني على السكون. المسافرين اسم مجرور بعلى وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة والنون يوضع عن التنوين. So a takaice kenan wanda yake neman ƙarin bayani sai ya ɗan bibiyi albahas gashi nan maybe zai gane ko tambaya ko neman ƙarin bayani ko fahimtar da ƙila ɗan fahimtar da mu ga yadda muka yi kuskure, so muna nema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.